Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Jalalu makagin sarki rabbana ni kai zan sanya wahidin ahadin samadin kai ne guda marashin tarayya ka tsare mani harshe na wasu baituka yau zana biya Fadima yar manzon Allah santaya mamaye kalbina. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurari shugaban kungiyar Rabi'awa ta babbar rami ke dauke da wannan kasida mai suna tawassuli daga bakin almajirinku mudassir habibu babbar rami. A ci gaba da saurari lafiya. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Kai salati marar karshe ya rabbana ga rasulu gwanina sada alaye da sahabbai duk gaba daya sun mana rana sai waliyai bani barin su ko da yaushe suna kalbina ni yaban su ba zan daina ba ko da rai ko ma ba raina. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Shiyana Ahmad Tijjani Kudiri masanin Rabbani Shiyana Abdulkadir Aljiyali dan gidan Adanani Shehu bara amana gaishe ka kaulayi kai diwani duk yabo na dole na saka a ya muradi abun fari na. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Gaisuwa ta dole na yi maka intirari gare ka gwanina ni kamar ka ban gano shi baya kake ka shigo lamarina ni da dan Usman baba mai kyan sufa mai kyawun suna Shek Mahari ba zan manta shi ba shi yake karɓar uzurina. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Sallama a gare ki Batula Sayyida Fatima Zukuriya shugabar dukkanin mata kai har maza ba sa jayayya dole ne in yaba miki nima Sayyida har in yi biyayya duniyan nan komai dan ku ake ta yi tun dare har rana. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Fadima Ummul Hasanain uwar gidan Ali yar manzo na yar uwa ta Rukayya da Kasim yaushe ne zan zo ni Madina jinjina a gare ki nake yi sa'ima yau ga kokona ni kawai neman ki nake yi na taho kirki hannuna. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Wallahi ni ke nika kauna kin fi matan duka halitta Fatima yomul ahir ki aka ba shugabancin mata so nake yi in an tashi Zahara ki riko mata in ki kai aka sannan Fatima ki rike ta ki bata mazauna. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Sannan kiwa baba isu a gurin rasulallahi biyayye a gaishe mai da mai kyan tafuka kuma har sawaye duk wuya duk daɗi annabi kar a bar shi ya zub da hawaye dan isar tsokar kama aiki shugaba a rike kannena. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Amshiro kona da nake domin Ali ki shigo lamarina sai don ki a kaina Fatima kadda dai a gano ƙarshe na dan isar sa Abubakari Saddiku sa ai banne mazauna tan a fadar dan Abdallah an fashare duk kokina. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Duba nake yi ya Zahara laifukan da na yi ki gyara har wa'yanda kalbu ta kunsa rayuwar duka ki gyara dan sa zunnure ne da alfaru ko ba mu ruwan kausara ta Fatima ba dan hali ni na ba share zunubaina. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Zara dubi hawainiya ta na zuba ban ganki ba nima so nake yi kilamin min in ziyara gare ki Karima dan Hassan da Hussein ki yarda na je Madina garin Allah
alfarma na yi roƙon ki dan girman manzo rasulu daga amina. Na rike ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Dan wulayar shakti jani rabbi kare masoyana, su magauta kar su gane ni dan sa gausi masoyina. Sai ra'amar ka kara gun wannan da ta yi renona, kara ba ta masauki gusto batulu Fadima maulana. Na rike ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Ni na kasance ko da yaushe ban yawaita ibadu ba yawan sadaka ba nake yi ko sallah ku duba. Ji azumi kuma san ba na yi sai kawai Ramadan ne ba, bale na Monday ko na Friday gafarin ga sunna. Na rike ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Ni anan ne zan dakanta in takaita awaƙina, ko da an maka tambaya ne wayayo waƙar nana. Sai mudassir daga habibu ɗan uwa kundi sunana, zana futa ba dan na gaji ba anan ne nake kwana. Na rike ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Rabbana ƙara tsiranka da aminci ka daɗa su ilahi, kun wannan mai hana shirka wanda ke bautar ka ilahi. Shi kaɗai ne ya ganka ka ganshi wanda an ka kira shi da mayi, alihi da dukansu sahabbai auliya na sawa kina. Na rike ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina. Na riƙe ki abun ƙauna ya Fadima ki shigo lamarina.